من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Musatu Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, Mafhumun wa Fada'il wa Adabu wa Ahkam fi Daw'il Kitabi wa Sunna, na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani rahmatullahi alayhi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya musu rahama. Allah ta'ala ya sa can ya fi nan a gare su. Waɗanda iyayensu ke raye, Allah ya raba su lafiya. Allah ta'ala ya ba su ikon yin nagarta zuwa gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa littafin ya zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku. Gabanin nan ina ba wa ‘yan uwa hakuri, da Allah kowa ya sa face mask ɗinsa, ko shi ne ƙa’idan karatu a nan masallaci. A yi hakuri, na san wani lokaci yana da takurawa, yana cikin al’akhadhu bil asbab. Mu yi abin da za mu iya, wanda ya fi ƙarfinmu, muna haɗawa da addu’a sai Allah ta’ala ya kare mu gaba ɗaya. Irin waɗannan cututtuka ɗin yiwuwa ne ba iri na ko irinka ake ji da muke cikin zango na lafiya ko na ƙarfi ba. Dattawan da muke mu'amala da su masu shekara 70 ko 80 ko 90, waɗannan su ne irin abubuwa da ake tsoro. Sai a yi ƙoƙari a ɗauki dukkan matakai na al'akhadhu bil asbab, sai kuma a bi bayansa da addu'a. Dukkan abin da ya fi ƙarfin ɗan adam to bai fi ƙarfin Allah ba, kuma duk abin da aka roƙi Allah, Allah ta'ala yana taimakawa a cikinsa. Yau za mu tashi a darasi na uku. Sati da ya gabata, saboda yanayi na aiki ba na nan, ban samu an yi karatu ba, sai a yi uzuri. Lahadi mai zuwa ma mai iya yiwuwa ne ba zan samu yin karatun ba insha Allah. Amma na yi magana da shi ɗan uwa Director General, shugaba shi Malam Kabiru Kabo. In Allah ya kai mu Asabar mai zuwa, zan yi karatun Asabar, don ina fatan Asabar da yamma ina cikin garin Abuja. So next week, sati mai zuwa insha Allah Asabar za a yi. Sati na sama kuma sai mu ga yaya za ta kasance. So da haka ɗan uwa da yake darasi Asabar ɗin, insha Allah za a roƙe shi zai mai da nasa ranar Lahadi. Ni sai na yi a ranar saran Asabar ɗin insha Allah ta'ala. So ina ga ya fi sauƙi da a yi asaran karatu ɗin, ko? So da haka insha Allah sati mai zuwa Asabar ne, ba Lahadi ba. Kuma mai iya yiwuwa na sati mai zuwan ne kadai, sai kuma abin da hali ya yi gaba in Allah ta'ala ya kai kwanakinmu. Na biyu, kamar yadda na bayani sati da ya gabata, takardu da aka raba a darasin farko akwai matsala na bugu da yawa. A yanzu an ƙara bugu wasu kofi, na farko 500 ne, na yanzu 500 ya zama 1000. Sai dai waɗanda na bayani sati da ya gabata suka karba ɗin, ba zai haɗa yanzu mutum ya karba ba, don wannan bugu ɗin shi
shine mai kyau. Waɗancan nan akwai kurakurai da ɗan dama a cikin nan kuma an takaita kurakuran matuƙa da gaske. So don haka duk wanda bai samu ba in Allah kuma ya kai karatu na gaba in akwai rabo za a samu ƙarin wasu. Wasu daga cikin karatu takardun an bayar a ɓangaren mata za a raba musu insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu. Ci gaba a darasinmu na birrul walidain yin nagarta da kyautatawa zuwa ga mahaifa, wato mahaifiya da mahaifi, ko uwa da uba, ko kuma umma da abba kamar yadda ake faɗa bisa ga al'adu kala-kala. Darasi na ƙarshe mun tsaya a kan daidai ina muka tsaya. Na'am? Au. Mun wuce wurin. Eh? Ok, to gara wannan. Ina ga za mu tashi kan karan Allahu haƙƙal walidain. Yau muna wata na Rabi'u Tsani. Hijira shekara ta 1443 nawa ga wata yau? 16 ga watan Rabi'ul Awwal hijira shekara ta 1443 insha Allah. Rabi'ul Tsani wata na hudu kenan ba? Wata na hudu shekara ta 1443. Za mu tashi a kan qarana Allahu haqqal walidayn. Gabannin nan mun yi magana a kan birrul walidai min ahallin muhimmat. Biyayya zuwa ga iyaye na daga cikin mafi muhimmancin muhimman abubuwa. Wato in ka tara abubuwan da suke da priority a rayuwa gaba ɗayansu, to a sanansu gaba ɗaya, to biyayya zuwa ga iyaye shi ne. Wato daga cikin muhimman ababe shi a saman muhimman ma yake. Wa a'zamil qurbat, kuma iya daga cikin mafi girman ayyuka da ake kusantan Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Duk mutumin da ke so ya kusanci Allah, Allah ya yarda da shi, Allah ya sa shi a aljanna, daga cikin mafi saukin samun wannan shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa ajalli ta'at, kuma iya cikin mafi girman ta'o'i, obedience zuwa ga Allah. In kana kirga nau'ukan biyayya zuwa ga Allah, biyayya zuwa ga Allah, to nagarta da kyautata wa iyaye yana daga ciki. Wa aujabil wajibat, kuma iya cikin mafi wajibcin wajibai. Idan ka tara wajiban gaba ɗaya, to wajibin wajibi shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa uquqihima min akbaril kaba'ir, sannan muzanta musu da cutar da su ta kowane ɓangare iya daga cikin mafi girman kaba'iran zunubai, zunuban da ke halakar da mutum ko a duniya Allah ya fashe masa albarka. Wa akba'il jara'im, sannan iya cikin mafi munin saɓon Allah. In aka tara saɓon Allah, to muzanta wa iyaye yana cikin wanda suka fi kowanne muni. Wa ashba'il muhlikat, kuma iya cikin abun da suke halakar da mutum take. Magabatan mu suna da ɗabi'a, in aka ga mutum komai nasa yana lalacewa sai a ce to ko dai bai rabu da iyayensa lafiya ba ne. In aka ga mutum komai yake ci gaba yake sai a ce kai wane da alamar ya rabu da iyayensa lafiya. Akwai matar da take mun tambaya wani lokaci akan halin da mai gidanta ya shiga, wanda ni na san shi kuma mutum ne mai mutunci. Ya shiga jarrabawa mai muni a rayuwa, komai ya taɓa sai ya lalace. Cikin magana sai yake ce mun, wato malam, in ba da mun san shi kyakkyawan sani cewa ya rabu da iyayensa lafiya ba, ai zaton farko sai a ɗauka cewa bai rabu da su lafiya ba ne. Amma duk wanda ya sani ya san ya rabu da iyayen lafiya, to sai ake mamakin ya yi samu jarabawa haka. Saboda bisa ga ɗabi'ar magabata, in duniya ta rikirkice wa mutum komai ya sa a gaba zai lalace, sai a ce to wannan fa da alaman bai rabu da iyayensa lafiya ba. Rabuwa da iyaye yana da tsanani, yana da zafi da raɗaɗi, amma in aka rabu lafiya kuma akwai ɗan relief a cikinsa. Akwai ɗan relief cewa dai aƙalla an rabu lafiya. Amma mafi hatsarin rayuwa shine kana duniya, kana raye, ka rabu da iyayenka ba lafiya ba, ko a ce mahaifiyarka ko mahaifi ɗayansu ya bar duniya yana kuka da baƙin cikinka, to al'amari ya lalace wa ɗan adam.
الله تعالى يكرمه. للأدلة من الكتاب والسنة الصحيحة الصريحة على النحو الآتي wannan dalilai na wajibcin bin iyaye da kuma haramcin saba musu akwai dalilai daga cikin alkitabu qur'ani was sunna da sunna as-sahiha ingantattun sunnoni as-sariha wanda suka fito fili a fili suke ba bukatan bayani ala nahwil ati ga misalan da zamu ka daga cikin dalilan da ke nuna mana wajibcin kyautata wa mahaifa Na farko qarana Allahu haqqal walidaini wal ihsana ilayhima bi ibadatihi subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala ya gama haqqan in iya da uba wal ihsan da kuma kyautata musu bi ibadatihi da bautansa in Allah ya kira bautansa sai ya kira kuma to ai wa iyaye biyayya a kyautata musu yana gama tsakani Allah shi ya halicce ka amma idan ya kira haƙƙinsa akan ka bayan nan sai ya ce sai iyayenka shi Allah bauta ake masa iyaye kuma kyautatawa ake gare su ba a bauta musu bauta na Allah ne kadai subhanahu wata'ala yau idan babanka yazo ya ce maka ka bauta masa ba za ka yi ba amma za ka zage shi a'a za ka aibata shi a'a za ka yi bakar magana a'a Qur'ani bai yadda haka ba ba za ka yin ba amma kuma sai ka masa lafazi mai dadi ba za ka ce to ai kai mushriki bane a baka haka sai dai ka ce ya abati ya baba kaza da kace ayi in na yadda nayi zan ne da kai a matsayin Allah nayi shirka kuma wannan kai Allah zai fara tambaya wannan tambayar da zai maka zai iya kai ka zuwa ga kusantan azaba ni kuma duk abin da zai kai ka ga azaba ba na son sa wato ko ka jin sai ka nuna masa cewa ka ki ne don kin da kai ka taimake shi ne baba kaunar da nake maka biyayyar da nake maka da son ka da nake yi duk abin da kace nayi in biyayya ga Allah ne san zai kai ka aljanna zan yi amma duk abin da zan yi na san zai kai ka ga azaba baba saboda kauna ba zan yadda nayi shi ba don in nayi na cutar da kai to suka na masa a maganar ba wai taurin kai bane hakan da kake taimakon sa kake yi kuma kaunar ta sa kake masa wannan din ba wai kiyayya ba kuma hakan ne in kamar biyayya ga sabon Allah din to wannan kuma zuwa ga shirka shi zai fara tafiya zuwa ga wuta to zaka rashin yin shi kake kubutarwa amma babu dama kai bakar magana a cikin haka ba dama kai izgidi ba dama ka jingina masa kalma mai muni mafhum tayyib kama qarana shukruhu ma bi shukrihi ka shukrihi kamar yadda Allah ta'ala ya gama godiya zuwa ga iyaye da kuma godiya zuwa ga Allah ya kira gode wa uwa da uba sai kuma ya kira gode wa Allah haka kuma ya gama bautarsa da kuma kyautata musu wanda yake nuna maka bauta wa Allah da kyauta wa iyaye abinda Bahaushe ke cewa wai dan juma ne da dan jummai sannan gode wa Allah da gode wa iyaye shi ma kaman jamilu ne da jamila yadda Bahaushe ke cewa akwai Hassan da Husaini ko so yadda ka san Hassan da Husaini aka haife su to haka waɗannan su ba suka zo umurnin zuwa gare mu li'annahu al-khaliq wahda saboda Allah shine mai halitta shi kadai wa qad ja'ala al-walidaini as-sababa az-zahira fi wujudi al-walad saboda Allah ya sanya uwa da uba mahaifi da mahaifiya as-sababa az-zahir dalili na fili qarara fi wujudi al-walad cikin samuwar da duk da ya san dalilin mahaifi da mahaifiya aka same shi ko ba a je ko ina ba kai ka san magana ta kare a wurin a ce dalilin su Allah ta'ala ya kawo ka duniya kuma in yau Allah ya jarbe ka ka taba haihuwa ka san hidima da ake ciki ko na daukan ciki ko kuma na haifan ciki ko na tarbiyyar da zaka kara tausaya wa iyayenka musamman idan haihuwanka da aka yi shekarun na da yawa a baya lokacin ba su da mai shara ba su da mai wanke wanke mahaifiyar ita a cikin wannan hali din wani ma haihuwan gida aka yi babu wata hanya da ake iya sawwaka mata nakuda babu wani epidural da ake yi na allura ya sawwaka zafi babu shi kawai zafin nan madarar zafin take sha kuma ta gama za a zo a dauki reza a yanke mahaifa babu wani abu da ake yi mafiya yawan mu duka a gida aka haife mu ba asibiti ba shine gaskiyar magana wannan zafin kararsa
babu wata allura ko wani likita ko wani nurse babu wani ruwa da za a daura masa na drip da zai sauka babu wata allura haka kawai tsagwaran zafin mahaifiyarka take sha وهذا يدل على شدة تأكد حقهما والإحسان إليهما. سوى سونا سبب وزوى المدولية يكيدون زوى بطنة ليدا كما كارفقا حتى سجريم دا كما واجب تنكو تتامس سبو لقليل سؤال الله تعالى يكاو مدولية كما دكي آمنية تنجا دو يبدأ أكسا مصوتي أيضو daukan ciki iya da wahala goyen ciki yana da wahala haihuwa yana da wahala jinya bayan haihuwa yana da wahala reno na da wahala in yaro ya farka a bacci baccin uwarsa ya gane daga lokacin baba sa ba bacci sai ya koma bacci in yayi bacci tai in ya farka ta farka sannan babu ruwan sa zai iya baccin sa a dare a ranar yadda yake so a dare ya hada ta bacci kuma haka za ta hakura duk gida kowa yana bacci tana goyon sa tana yawo daga daki zuwa daki don haka wannan ke nuna mana tsananin girman haƙƙin su da kyautatawa zuwa gare su kaulan a magana wa fi'lan da aiki li'anna lahumā min al-muhabbati lil-waladi saboda suna da wani kauna zuwa ga da wal ihsan ilayhi da kuma kyautatawa zuwa gare shi fi hali sigirihi a lokacin kaskancinsa wa ba'afihi da rauninsa saboda rauni idan ya ji ya ji yunwa ma kuka yake saboda rauni idan ya ji fitsari haka yake a bayan mahaifiyarsa saboda rauni duk abin da ya same shi baya faɗa sai dai ta kuka a rasa ne ya dame shi a wannan hali su sun nuna wa da kauna iyakar kauna duk abin da ake so su nuna masa na kauna yana cikin kauna na uwa da uba musamman ma uwa da duk lokacin da mutum ya waye gari kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke 99 cikin 100 a duk wani case ba a rasa wani exceptional rare case haka ba a rasa wani abu da ya fita zakka amma kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke mahaifiyarka tana son ka fiye da yadda take son kanta yadda take son kanta tana son ka fiye da yadda take son kanta na biyu in duk duniya ta kika ita ba za ta kika ba in kun kai goma wanda duniya ta fi ki ya lalace ya zama ko dan giya to ta fi son sa a cikin ku duka in kuka yi wasa duk sai ta fada da ku a kansa shi kadai in kai kana da ridin asiri in baka masa wato bala'i kuma in kai saudari bai ishe ta ba kuma a wurin uwa saboda kauna baka girma in ka kai shekara 60 ko 70 da furfurarka da jikokinka yadda take mu'amala da kai kana dan yayi haka za ta mu'amalance ka ina zaka je yanzu ba ga hadiri bane ba ruwa zai ba ina zaka je ka za ta hana ka fita shigo ana ruwa shigo kuma sai ta fita ruwan sai ta dauko maka abun ita tafiyan dare a'a ba zaka tafi a dare ban yadda ba baba ba kuma a'a ba zaka tafi ba in kana da matsala ka bata addu'a in ta fara maka sai ka samu biyan bukatan kamanta da abun ba ta daina addu'ar ba har sai ran da tare ya zo kace ai an gama biyan bukatan sai ni ban sani ba ina ta addu'a sai za ka yi ka biya su لأن لكما من المحبة للولد والإحسان إليه في حال صغره وضعفه ما يقتضي تأكد الحق
ووجوب البر waɗannan kauna da suke yi wa da kyautatawa tun yana karami mai rauni yake hukunta karfafa gaskiya na kaunar da suke masa da kuma wajibcin kyautata musu wa tahrima adna maratibil adha da kuma haramta wa shi dan mafi kankantan cutarwa mafi kankantan cutarwa ba a dadaye wa iyayensa ba sai sa magabata idan da uwa tace masa Ibrahim sai yace na'am dalilin daukaka sautinsa akan nada sai je ta azumin nafila yana kafara ba fa bai amsa ba amsa wanda yayi yayi kuskure ya daukaka sautinsa fiye da nata don haka tahrima adna maratibil adha mafi kankantan cutarwa duk abin da ka san no matter how insignificant it is wannan cutarwa bai halatta kai uwa da uba ba duk kankantar sa ko a kallon ido ne ko a magana ne ko a tunani ne ko a aiki ne bai halatta ba in ka zo gaban su a ƙasa ake zama ba a zama a kujera in suka maka magana sautin su ya dace ya tinaka in suna magana ba a yanke numfashin su sai sun gama in sun fika gaskiya ba ka musu sai dai ka bada hakuri in hankalin su ya kwanta inda bukatun bayani daga bayi sai kai amma a wannan lokacin ko kai ka fi su gaskiya sai dai ka ce ayi hakuri a yafe ni amma musu ba naka bane in suna tafiya kana bayan su in ka wuce gaban su sai dai dan ka bude musu kofa ko dan ka yi kofar gida ko kofar mota ko dan wani bukata na wucewa gaban da ya kama amma ba wai kai a matsayin kai wala ba don haka cutarwa duk kankanta bai halatta ba wa huwa tabajjur tabajjur shine kamar rafa sauti ko da daukaka sauti ne akan su ba a yi ba a daukaka sauti kuma daukaka sautin ka zo gaban babanka ko babarka an kira ka a waya ba za ka daukaka sautin a gaban su ba kuma ba ka daga waya a gaban su sai da izinin su baba gashi ana kira da ko kuma baba ana kira amma wane ne an ban daman na amsa masa eh bismillah ka amsa tukuna sai ka amsa nan ma ka takaita magana sakan 5-7 wani da Allah ya hakuri zan kira ka ina wurin mahaifina in naka ka zan kira ka ina wurin babata in naka ka zan kira ka in wani sako ne na gaga a na da ina jira sako fa gida okay to bari mu gama mun kamar zan zo same ka insha Allah shikenan ka ga magana aw ta'affuf min khidmatihima ko kuma ka kame daga musu hidima shi ma wannan cutarwa ne suna da wata bukata ka ji musu kana da halin yi to wannan akwai cutarwa idan mahaifinka na da bukata ko mahaifiyarka da bukata musamman na abin da yake na wajibi na necessity magani wajen zama abinci tufafi dan kudin bukata ta yau da kullum wannan ababe babu sauki a kai ta samu sai ka ba su musamman idan ya zama Allah ta'ala ya buda maka arziki fiye da su to at-ta'affud min khidmatihima kamewa daga kin taimakon su shi ma cutarwa ne idan kana da rufin asiri kai dan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko manomi ne ko mai sana'ar hannu ne gurgurdan samun ka duk wanda ya ga mahaifiyarka ko mahaifinka ya gane cewa a lalle Allah ya rufa wa dan su asiri wa zajirihi ma bil kalima al aliya sannan ba a son a tsoratar da su ko a musu tsawa ta kowane irin bangare ko musu kashedi da wata kalma madaukakiya ko da ku abinda suka yi kuskure ne shirka ne zuwa ga Allah ba za ka yi da kalmar kunu shirkai bane ko kuma kun lalace ba a yi ko za ka yi gyaran sai ka duba wata kalma mai sauki duba irin maganar da muka karanta sati da ya gabata mana ko kasu na karshe akan Annabi Ibrahim da babansa na'am bai ishe mu darasi ba na'am ai ya ishe mu kun ka duba usulubin maganar sa yana zaben kalmomi da yake ga iyaye kuma a halin mushrikai suke na'am mafhum na'am tayyib suna halin shirka wa ma zalika yana ga musu kalmomi masu dadi amma kuma yana musu wasiya da nasiha dan su gyara aw nakhud al yad alayhima kuma ba a so ka mika hannu zuwa gare su ta hanyar cutarwa ta kowace irin bangare shi yasa malamai suka ce iya daga cikin rashin tarbiyya idan mahaifi ko mahaifiya na dukan aya kare ba a karewa
ba za ka rika tura hannun su kana karewa haka ba ba ina nufin ba a turewa ba za ka kama hannun babarka dan kafi da karfi ko kuma ka rika tura hannun ka ba a'a sai dai ka gudu mun dukan yama yawa amma duk abin da shafi ka kama hannun ta saboda kai da karfi ka hana ta bai ba ko ka fiske budalan hannun duk bai halata ba iya cikin rashin ladabi in ka ga ba za ka iya tsayawa ba sai ka gudu ya zama duk inda ka wajen kofa za ka bude ka fita وقد جاء حق الوالدين مقرونا بعبادة الله عز وجل في آيات كثيرة حقيقة حق وادقبا سنزو مقرونا أنقهما بعبادة الله عز وجل دبوتم الله ما يجير وادقبا في آيات أتكن آيوي كثيرة ونسكي ما سيا ونسكي أتكن آيوي ديوة أتصيري ديوة ka duba ayoyin da Allah ta'ala ya magana akai wannan wahalu wasu kamar cikin suratul isra haka misali aya ta 23 da ta 24 da suratul nisa haka misali wa abudullaha aya ta 36 misali da suratul an'am aya ta 151 misali irin waɗannan ayoyi idan ka duba su gaba daya zaka ga irin uslubin da Allah yake mana magana na yi wa iyaye biyayya uslubin na daban ne wasu kalmomin ma ba ka ganin su a Qur'ani sai abin da ya shafi iyaye babu inda zaka ga an maimaita su da wannan uslubi sai abin da ya shafi wajen kyautata wa iyaye da kuma nisantar cutar da su ba ka ganin wannan kalmomin ko uslubin a Qur'ani sai a wannan wuraren kuma in ka duba tafsiran malamai musamman irin suratul isra ayat 23 da ta fado ka duba tafsiran malamai da suka yi tafsirin ayar duba irin tafsirin ibnu kasir rahmatullahi alayhi ko fatuhul qadir na imam ash-shawkani rahmatullahi alayhi ko abwaul bayan fi idahil qur'an bil qur'an na muhammadul amin bin muhammadul muqtar ash-shankiri rahmatullahi alayhi ko aljami ne akan alquran na abu abdullah muhammad bin amr al-ansari al-qurtubi rahmatullah alayhi ko kuma tafsir karim ar-rahman fi tafsir kalam min mannan na shaka rabbu nasir sa'adi in ka duba uslubin ko wanne za ka ga in yazo magana shar'an kalmomin sai ka ga al'amarin abun mamaki yadda allah ya nuna haƙƙin su da girman haƙƙin da kuma yadda yake makuran a kyautata musu منها قوله عز وجل daga cike akwai maganar da Allah yace wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wannan cikin suratul nisa aya ta 36 Allah ta'ala yace wa abudullaha fi'ilul amri ne ku bauta wa Allah wa la tushriku bihi shay'a sai kuma wannan annahyu ne kar kuma tarayya da komai ku yi tauhidi kar ku yi shirka wa bil walidayni sana mahaifi da mahaifiya ku kyautata musu don Allah duba girman maganar nan wa abudullah ku bauta wa Allah da tauhidi wala tushriku bihi shay'a kar ku shirka sai yace wa bil walidayni sana yanzu duk umurnin musulunci babu wanda za a hada da bautar Allah sai biyayya da iyaye wannan bai sai da maka girman ba wa abudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana ku bauta wa Allah kar ku mantalayya da komai mamarka da babanka ka kyautata musu ai darajar biyayya gare su ta kai iyaka indai an gama su da umurni da tauhidi da hani ga shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala girman ya kai iyaka bai fice ku tsaye da ku bauta Allah kar ku shirka ku tsaye da sallah ko ku yi haji ba sai ce ku kyautata wa iyaye وقال سبحانه كما الله تعالى قال فدا قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا وان في سوره الانعام ايه 151 كذا الله تعالى يتي قل كتي تعالوا كزو اتلوا ما حرم عليكم ربكم اتلوا ما حرم عليكم ربكم كزو نكرنتا مكو ابوند محلچنكو يا حرمتا اكنكو كما سو ايماني na farko yace Allah tushriku bihi shay'a abu na farko da Allah ya haramta a duniya shine kar ku masa tarayya da komai kar ku yi shirka cikin bautar Allah
an fa kira abin da aka haramta za a kira da sai aka kira na farko sai aka kuma kira umurni ga ya sai aka ce wa bil walidaini ihsana amma fa ko Allah ya haramta muku shirka ku kyautata iyayenku wato su iyayen ko mushrikai ne sai ku kyautata musu ko da mushrikai ne iyayen da sai musu ihsani idan iyayen ba su yarda da Allah ba ko suna bautar rana ko suna bautar wata ko me suke ba cutar da su babu zakin su babu aibata su na'am sannan kuma wajibi ne a kyautata musu da ciyarwa da tufatarwa da zaman wajen zama da kudin kashewa da kudin abinci da kudin magani da kayan sawa masu mutunci za a musu kuma in kana son su gyara kuskure ko su bashirga sai da rarrashi ba wai da izza ba a'a da rarrashi ka zo ka nuna musu kai kana cikin damuwa ne in ba su yi imani da Allah ba ka zauna ka zubar musu da hawaye ka musu fadanci har su gane cewa in ba su yi abin da kake so kai ma za ka iya halaka so tausayin sai sa saurare ka kuma da wannan sai Allah ta'ala ya sanya shari'a a zukatansu wa qala azza wa jalla kuma Allah ta'ala ya kara cewa wa qad rabbuka an la ta'budu illa iyya وبالوالدين وبالوالدين إحسانا cikin suratul isra aya ta 23 wa qada kalman qada a wurin shine amara wa farada Allah yayi umurni kuma ya farlanta Allah ta'budu kar abauta wa kowa illa sai shi iyahu shi kadai wabilwalidaini mamarka da babanka babanka da abbanka dadinka da mom dinka ihsana ka kyautata musu kololuwan kyautatawa sai Allah ta'ala ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma idan ɗaya daga cikin su ko duka biyu kana tare da su zuwa kai shekarun tsufa girma ya kai iyaka abinda babanka ke zuwa yi a gona ko a kasuwa ba zai iya yi yanzu ba ko kuma babarka girma ya kamata indaka kibar ahaduhuma aw kilahuma ko dukan su biyu Allah ya ce fala taqullahuma uffin kar ka taba ce musu ko kalmar tir ba wai kawai kar ka kake ni ba ni na gaji ko ni an dame ne ko ni an matsami ne ba a ga yawo iyaye duk ya shiga cikin wannan ko baba ka ce ka taimaka wa kaninka ni baba kin dame ne ba a fada wal iyadu billah kuskure ko da kana da uzuri sai ka nuna mata biyayya baba kin ce ne kaza sai dai a yanzu a dan mun afuwa baba inda hali a dan rage mini ga abin da zan iya yi amma babu dama ka daka na fara ni duk an dame ni waye dame ka ka san lokacin da kake hana ta bacci kana ciki ka san kai da kake hana ta bacci ta farka a kanka a cikin dare sau da kai fitsari a gadan bayan ka sau nawa kai ba haya a jikinta a irin da da ba ma pampers kunzugu ake yi a rana ɗaya sai ka bata guda 15 kuma haka za ta wanke ba ta da mai mata aiki da hannunta take wanke kashinta kuma ta shanya duk waɗannan pampers da fadin duk ba daga baya suka zo ba da waye san su haka ake wanke kunzugun ake yi za ta tafi gidan aure ko biki sai ta cika jaka da kunzugu gabanin ada da kai sai an canja masa hudu ko sau biyar kuma a wancan shekarun haka suke girkin wasu ma sai sun yi surfe da hannunsu da hannu ake surfa masara a gida a dafa abinci markaɗe na kanta sai tumatir a gidan ake a nan take markaɗa shi ta gama ta shirya a ku tafi makaranta kafin ku dawo ta share gidan ta wanke kayanku ƙannanku da suke tsumman goyo a wanke musu ƙunzugun a kula da su kafin ku an gama abinci da safe karfe 4 sun tashi shiga kitchen ana yin dumami kuma wa'an dame ka yanzu kai aka dama Allah ta'ala yake imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqullahuma uffin kar ka kuskura ka faɗi wata kalma kamar tir ko abin da ya gaba da haka ko an dame ka ko ranka ya ɓaci wai har ma wani aka yi rashin sa'a sai ya zo gaban babarsa wai ransa ya ɓaci sai ta bashi hakuri wala tarharhuma Allah yace kar ku musu tsawa a kowane hali ba ai wa iyaye tsawa wa qul lahum qawlan karima duk maganar ku gare su
magana ce ta mutunci da girmamawa ko a wani hali ne ko me suka maka kuma ko me suka miki sai kin yi magana ta girmamawa da mutuntawa da Allah ji wata magana Allah yace waqfit lahumma janaha dhulli ji magana waqfit aya ta 24 a Isra waqfit ka saukar lahumma gababarka da babanka janaha dhulli fuka hukinka na humility na kaskantar da kai minar rahama kuma humility da kaskantar da ke dake da jinkai da tausayi a cikin sa kana kaskantar da kan ba wai kana musu ne kai a cikin zuciyarka akwai tausayin su da jinkan su saboda ka san halin da suka sha a kanka janaha dhulli minar rahama kaskantar da fukafukinka na humility amma da tausayi a cikin wannan kana jin tausayin su kana ta da hidimar da suka sha a kanka wasu fa iyayen gabanin aiyayen sanda aka musu sajiri sanda aka yanka jikinta kuma irin yanka na da aka ciro dan wata kuma fa a sanadiyar haihuwar mata ban duniya ko a yanzu ko bayan shekaru illar haihuwar ya zama sanadin ta ban duniya kuma Allah ta'ala yace wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ku yawaita cewa ya Allah ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina dan karami wannan addu'a ce ta qur'ani mai muhimmanci iyaye ko suna raye ko sun rasu mu yawaita cewa rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ya Allah ka musu rahama kai jin kai zuwa ga babana da babana kamar yadda suka tarbiyyantar da ni suka rene ni ina dan karami yadda suka rene ni ina dan karami Allah ta'ala ka kula da su haka rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbikum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura kuma duk abin da kuke Allah san abin da ke zukatanku in ku na kwarai ne to wanda suke Allah biyayya Allah mai rahama ne gare su mai gafara ne wa qala azza wa jalla Allah ta'ala ya kara cewa a wadannan ayoyin farko inda Allah ya hada bautansa ne da biyayya ga iyaye wa abudullaha wa la tushriku bi shay'in wa bil walidayni ihsana isra'i 36 ko kuma qul ta'ala atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a sai ce wa bil walidayni ihsana an'ama 151 sai kuma ka ba rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana cikin isra'i aya ta 23 da ta 4 har ma da ta 5 ka ga damu kaga sai duka anan bautar sa yake hadawa da kyautata musu dan a nuna maka girman kyautatawa wa qala azza wa jalla a wannan kuma sai inda ya gama godiya gare shi da godiya gare shi da yace anishkurni wa liwalidayka ilayya al-masir anishkurni liwalidayka anishkurni ka gode mini inji Allah wa liwalidayka kuma ka gode wa mamarka da babanka ka duba yadda Allah ya jera wadanda aka godewa Allah na farko babarka babanka ko Allah na farko babanka babarka haka yake jira su na'am anishkuri li waliwalidayka ka gode mini bai fice ma summa walidayka ba bai ce sai daga bai ba ka gode mun ka gode musu take Allahu akbar kuma ilayya al-masir zuwa gare ni za ka koma in ka gode musu ka gode mun na sani in ba kai ba za ka zo ka same ni na'am Allahu akbar sai mu ta wannan zai zama cikin suratul luqman aya ta 10 karshen aya ta 14 me farkon aya wa wasaina al insana babu insana a usna babu wannan hamalatuhu wa wasaina al insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan على وحد يوا وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الي المصير كاغا انن يا كرا ووصينا الانسان بوالديه حملته امه وهنا نعم wannan ma akwai muhimmin abu a wurin
shine ka duba yadda Allah da ya tashi magana hakin yayi sai ya ce yayi wasiyya kalmar fa wasiyya ita ce mafi girman kalmar da ake baka umarni da ita a Qur'ani na'am yanzu mafi girman abin da Allah ya umarce mu shine kalimatu taqwa amma hatta taqwa Allah wasiyya ya mana min babil misal wa zai bada misali hatta taqwa wasiyya ne misali ne a Qur'ani kawai wasiyya na taqwa ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله cikin suratul nisa ayata nawa zai zama 131 ko na'am karshen 131 na'am kaga sai Allah yace wa wasaina walaqad wasaina alladhina utul kitaba haqiqa mun yi wasiya ga wanda muka ba su littafi al-yahud wal nasara wa iyyakum da ku an ittaqullah ku ita ga zuwa ga Allah sai aiki da kalmar wasiya to anan wajen iyaye ma sai yace wa wasaina al-insana mun yi wasiya ga mutum da uwa da uba hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin baba sa ta dauke shi rauni kan rauni wa fisaluhu zuwa yayansa fi amaini a cikin wata 24 a cikin shekara biyu kenan na wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir ku gode mini iyayenka kuma da kai kanka zuwa gare ni za a dawo ka gode mun ka gode wa iyayenka na'am wa wasaina akwai karin wasu a Qur'ani na iyaye wa zai kawo musu wasaina insana biwalidayhi ihsana wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan waslih li fi dhurriyyati na'am inni tubtu ilayka wa la sura jana surat al-aqab ayata nawa 15 ayata 15 jazakallahu khairan akwai wata ko babu wace ce wasaina al-insana biwalidayhi husna wa wasaina al-insana biwalidayhi husna husna na'am wannan zai zama wata sura kenan an kabul aya ta nawa aya ta 7 ko 8 a wannan to lai kare lai na ta 4 Allahu akbar so muhallu shahid duka nan wa wasaina ne na'am din ka dauki na farko cikin dukuman na'am wa wasaina al-insana biwalidayhi amalan ummuhu wa hanan ala wahlin wa fisaluhu fi amain ayata 14 na'am sai ta haqaq wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ihsana hamalathu ummuhu wa hanan qur'an wa wada'ahu qur'an wannan qur'an shine tafsirin wahanan na'am wahanan na shahudu al-luqman da qur'an na shagara haqaq suna fassara juna ne na'am baba su ta dauki cikin sa rauni bisa rauni na'am qur'an kuma shine ki bisa ki saboda cikin na tare da su yana wahalar da su wani lokaci ba sa cin abin da suke so na'am in ta ci sai ta harar wallahi mata rasa me yake mata dadi akwai matan da fansu na da juna biyu sai sun je sun sheka sayi sun sheke sayi hankalin su ke kwanciya irin matan da wata sai ta ci laka kasa tukunna hankalin take kwanciya saboda wani abu ne da ba a gane kansa sai sannan ta karshe cikin an ka budin wa wasaina al-insana biwalidayhi adan sai yace husna can yace ihsana duka qur'ani yakan zo da ibarori wato sigar magana kala kala ne dan in wannan bai kama hankalinka ba wancan ya kama hankalinka Allahu akbar duk waɗannan wa wasaina guda uku a qur'ani Allah ta'ala akan haƙiƙin ya yake magana amma akan biyayya gare shi wannan wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah sai ga maka cikin nisa aya ta 131 shike da dole ka kiyaye Allah ta'ala ya rufa mana asiri amin Allah ta'ala ya samu wani lafiya don haka rabbirhamhuma kama rabbayani saghira Allah ta'ala ka musu rahama kamar yadda suka kula da ni ina yaro karami yi wa iyaye addu'a wajibi ne
ita ce kuma wasiyar da Allah ya mana Qur'ani koda walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman na'am duk iyaye sun shiga ciki na'am walladina ja'u min ba'dihim wanda suka zo bayan suna cewa yaquluna suna cewa rabbana ighfir lana Allah ka gafarta mana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman na'am da kuma ɗan umar suka riga yimo da imani na'am kaga wannan akan su Allah ta'ala yake magana dole kai wannan kai kyautata musu ka kuma yi addu'a Allah ya gafarta musu wannan sura wannan zai zama suratul hashr 49 na aya ta 10 hashr aya ta 10 jazakallahu khairan haka ne kaga wannan ai misali ne sannan annabi Ibrahim baban sa ma fa bai imani da Allah ba ya amince batacce ne amma gaba ne ana shi roka mar gafara ya roka ko bai gafara don gaba ya roka me yace waghfir li abi innahu kana min ad-dallin Allah ka gafarta wa babana amma iya cikin batattu wannan wannan sura zai zama suratul shu'ara bangaren aya da nawa karshen aya ta 86 jazakallahu khairan kaga sai yace waghfir li abi Allah ka gafarta wa babana amma iya cikin batattu saboda yayi ta addu'a baban shi shiru amma duk da haka yayi addu'a har daga baya aka zo aka yi me aka hana shi ga addu'ar annabi Nuhu rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wa la tazid adh-dhalimina illa tabara wannan sura ke nan suratul nur ayat nawa 28 ke nan zai zama ko na'am na'am nabiyyu birrul walidain afdalu min al-jihad Allah ba biyayya zuwa ga iyaye falalarsa yafi fita taimakon addini ta kowane irin bangare ko ta bangaren wa'azi ko ta bangaren karantarwa ko cewa fi sabilillah ko kitali kowanne ka dauka biyayya zuwa ga iyaye yafi shi na'am don a ka'ida in an ce jihadi a musulunci ba wai yaki ne kadai ba saboda iya daga cikin abin da makiya musulunci suke dogaro akai duk inda yaga kalmar jihadi zai ce wai an ce aka kashe mutane wai gaya maka ma'anan kalmar jihadi shine taimakon addini in yau wani yazo yana da bayi da lafiya yace a taimaka mal da kudi ne je asibiti nawa ne kudin 100 sai ka bashi me kai jihadi kai in sunansa Muhammadu ne jihadi ne in sunansa Peter ne kai jihadi kai abin da kai a musulunci haka ne don sai biyar ɗan adam kake so kai in ka tuba da abinci ga wanda bai da shi mai kai jihadi inda ba su da makaranta ka je ka bude mai kai jihadi inda babu ruwa ka je ka ja musu ruwa ko ka musu rijiya mai kai jihadi wannan ba shi ne asalin ma'anar jihadi a musulunci na'am amma maki musulunci sai ya dauki kalmar sai ya takura ma'anarta in ma ya ga dama sai ya gutsura farkonta da karshen sai ya dauki tsakiyarta na'am so kowane taimakon addini biyayya zuwa ga iyaye na gaba gare shi wa a'la maratibil jihad fi sabilillahi ta'ala kuma dukkan hanyoyin taimakon addini biyayya ga iyaye shine a saman su li hadithi abdullahi ibn umar radiyallahu anhuma saboda hadithin abdullahi ibn umar Allah ya kara musu yadda shi da babansa qala yace ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yasta'dinuhu fil jihad iya neman izinin sa ya fita gwagwarmaya na taimakon addini fa qala sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yace a cikin hadisin bukhari hadisi na 3004 cewa a hayyun walidaka mamanka da babanka suna raye ko sun koma zuwa ga Allah qala na'am yace eh suna raye qala sai yace fa fihi ma fajadit ko kaje cikin mamarka da babanka anan ne gwagwarmayan ka na addini zai kare matukar suna raye to mafi saukin hanya da zaka bauta wa Allah shine kaje ka musu hidima akwai malami da ya karantar a jami'ar musulunci ta Madina babban malamin musulunci ne a duniya a Najeriya shi ya dauki lokaci mai tsawo bai aure ba da aka matsa masa mai dalili yace saboda hidima da yake yi mamarsa ba zai bashi daman yin aure ba a lokacin Allahu akbar bai samu ikon yin aure ba sai bayan mamarsa ta rasu Allahu akbar saboda hidima da yake mata yana da arzikin da zai iya mata komai mai iya yiwa ne zai sa mata jirgin sama ya ware ta a duniya amma al'amarin da ya shafi kanta shi yake da kansa Allahu akbar yake mata wanki ya goge kayanta
ya share dakinta ya mata abun karyawa gaban yadda makaranta inda yake aiki shi nasa sai a masa amana ta yake da kansa saboda yana ga shi biyayyar ma ya ma biya kudi a mata bai kai mukolorin biyayya ba so wani abin da ake karantar da mu shine duk yadda kake da arziki ba komai ne sai iyayenka wai ka biya kudi a musu ba akwai abin da da kanka zaka yi gaskiya ne alhamdulillah Allah ya ji da mahaifinmu ina da iyalai da ƴaƴa ina yi wa mahaifiyata wanki ina yi wa mahaifina wanki Allahu akbar kuma ni ba na yi wa kaina amma ina musu har daga baya iyalai nake karɓa su su zo su wanke kaya amma ni nake dauka na wanki Allahu akbar ni zan yi fiye nawa a wanki agogi amma na mahaifa na ina wanke musu wani lokaci zan yi tafiya sai a wuke nake dawowa gida daga inda nake aiki amma sai an tara kayan wankin sun zo ku wanke daga baya iyaliya ta karbi wankin kayan mahaifiya ta ni na wanke da mahaifina Allah kyauta ta karshe وفي لفظ لمسلم أتكلم لفظ الإمام مسلم أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم ونمت يابس كنش النبي زيراد أمين تسبت أغريش فقالت أبايعك على الهجرة من ظن الله ذمك مبايعة ذمك بيئة akan hijira duk inda kai hijira kace mu ji za mu je wal jihad da kuma gwagwarmayar taimakon addini abuta zai al ajra min Allah kuma ni ina neman lada a wurin Allah kana sai ce fa hal min walidayka ahadun hayyun gabanin ka zo duk inda na hijira ka bi ni a cikin iyayenka akwai wanda ke raye kala na'am bal kilahuma yace eh haka ne bal duka biyu ma suna raye da mama na da baba na suna raye inji sahabin radiyallahu anhu fa kala sai yace tabuta ghil ajra min Allah shin kana neman lada ne a wurin Allah na hakika ba ka zo ka burge ni ba yace na'am kala na'am a wurin Allah nake nema kala sai yace farji koma ila walidayka zuwa ga babanka da mamanka fa ahsin suhbatahuma ka kyautata wa rayuwarka da su wannan shine abin da zai sa Allah ya yarda kai ba ka dawo wuri na ka zauna ba Allahu akbar adabi yace ya koma wajen mamarsa da babansa ba wai da wajen feyen halitta ya hijira da shi ba ne mutum to a yanzu dan ka tattare ka kuwa masallacin anguwarku ka bar mamar ka sai ta yi wanki sai ta yi sharan ɗakin ta anguwa ma ba wanda za ta aika sai ka yi me kai kana masallaci wani usazanci kake ba hana ka zama sace sai ka zo ka babu akwai aikin da zan miki in ba haka ba zan je masallaci eh kai mun shara kai kaza kaza in kai ka gama akwai wani bayan wannan eh to zan je masallaci ina haddan qur'ani bayan awa biyu idan na dawo na karar bincika ko akwai wani aiki yayi eh ka je ka Allah ya maka albarka to wannan Allah ya maka albarkar da ta fada na'am yafi duk a tare limaman duniya hadana harami su zauna su sauke qur'ani suna maka addu'a Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar koda ku ba ta da izu dai a bakin ta kawai ta ce Allah ya mata albarka wallahi alladhi la ilaha illa huwa akai mutumin da ya mari wasu akan matarsa uwar ta zo ta rasu shi ya rasu daga baya matar ta rasu hannu ya uwar suke musu da matarsa musu yake karewa ya ce wa matar ta yi shiru ta ya ce uwar ta yi shiru ta ki sai ma ruwa saboda irin jinkai na uwa sai take cewa ni ba barin ya dame ni ba ya mare ni ne a gaban kishiyata da ya sa ni a ɗaki ya dake ni ba mai jin labari gafarta musu akwai wani mutum da aka yi yana cikin tabi'ai
maybe kuna jin sunan sa Uwaisul Qarni na'am da ake ce masayyidul tabi'in na'am Uwaisul Qarni tabi'i ne a magana mafi inganci amma an haife shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai gamu da manzon Allah ba me ya hana shi gamu da manzon Allah saboda tsabar biyayya da hidima da yake wa babarsa babansa ya rasu mamar ke raye akan wannan bai samu ikon ya bar Yaman ya zo garin Makka ko Madina gamu da manzon Allah ba har manzon Allah ya bar duniya kuma yana so ya zo ya ganshi kamar yadda Abu Nu'aym ya ka cikin Kilyatul Awliya a littafi da biyu nan bara 87 yace akan wannan ne ya rayu da annabi duk shekarun da aka mabita gaba da manzon Allah ba saboda me saboda hidima wa babarsa babarsa sayyidina Umar fa duk karfin imanin sa da kokarin sa da addini manzon Allah ya masa wasiya da cewa wani mutum zai zo shi sunan sa Uwaisul Qarni in ka gamu da shi ka roke shi roka maka Allah ya gafarta maka Allahu akbar sahabbai ake wa wasiya tabi'i zai zo in kun ci karo da shi ku roki addu'ar sa ka duba hadisi iya cikin sahih muslim hadisi na 2542 manzo Allah sai ke cewa ya ati alaikum uwais ibn amir asalin sa uwais sunan sa uwais ibn amir ibn juz ibn malik al-muradi al-qarni al-yamani Allah barakallahu annabi yace ya ati alaikum uwais ibn qarn ibn qarn min amdad ahli al-yaman له برص فبرأ منه إلا موضع درهم له والدة وهو بر بها لو أقسم على الله لأبره فإن استطعت أن تستكثر له فافعل النبي صلى الله عليه وسلم وصحابنسا ونمتن زي زوموكو دقا قصر يمن دقا تكين مراد دقا تكين قرن سننسا ويس بن آمير zai zo ya taba samun cuta na baras me baras da Hausa kuturta haka kaman kuturta ko kuma kazuwa haka ya warke abun da ya saura a jikinsa bai bace ba shine kwatankwacin girman dirhami kaman ka ce kwatankwacin sile irin nada akwai taban a wurin shi bai bace ba baya ga wannan siffarsa mafi girma shine yana da biyayya zuwa ga mamarsa huwa barrun liwalidatihi yana da biyayya zuwa ga mamarsa akan biyayya gare ta manzon Allah aka aiko shi yazo Makka ya koma Madina Uwais bai samu gamuwa da shi ba me dalili ba zai tafi ya bar mamarsa bai mata hidima ba zai zauna ya dafa mata abinci ya wanke mata kayanta tana da bukatar banɗaki ya kai ta banɗaki ta biya bukata ya mata tsarki ya fito da ita akan wannan har manzon Allah ya koma ga Allah ba sa ba kuma ya imani da shi annabi yake cewa sayyidina Umar da sahabbai law aqsama ala llahi la abarra ba ma addu'a ba idan ya ga dama yayi rantsuwa yayi takife rantsuwa duk abin da yake zai faru sai Allah ya aukar da shi Allahu akbar idan ya kalli sama yace wallahi duk bishiyoyin anguwar garin Abuja wallahi sai sun fadi yau yau ba za su kwada in ya fada wallahi Allah zai kada duk bishiyar da ke Abuja Allahu akbar ba wasa ya ce Allah ka kada bishiyoyin ba idan a rani ya kalli sama ya ce wallahi a nan gaba minti uku Allah sai kai ruwa wallahi Allah zai yi ruwa su bayan Allah ba sai sun ce Allah ka bamu ruwa ba idan ma suka rantse don Allah ya barrantar da su ya nuna iya tare da su duk abin da suka fada yake faruwa annabi ya ce idan zai yi rantsuwa akan abu wallahi zai faru kawai ya ce wallahi gobe kaza sai ya faru na'am ai akwai wannan matsala shi manzon Allah a zamanin tabi'ai she sati ake ana du'a istisqa ba ayi ruwan sama ba fari ake amfani gona duk ya lalace Muhammad bin Munkadir rahimahullah yake cewa ina zauna a masallacin Madina masallacin manzon Allah wani mutum ya shigo yana shigowa masallacin ya daga hannu yayi nafila da kabi sai koma gefe bai ganni ba bai san na garin sa ba yana idan da sallah yace ya Allah mutanen garin annabinka mutanen garin Madina sun roke ka ruwa yau Allah sati guda suna yi sun yi addu'a sun yi sallah jiya shekaran jiya sun yi sati guda suna Allah baka ba su ruwa ba wallahi Allah sai ka musu ruwa Allahu akbar Allah sai ka musu ruwa na'am yace wallahi iya fada ka sai ce wani mahaukaci yake cewa sai Allah ya yi ruwa mu da muke talallabawa muke ta roko Allah kuma yazo ya take be
wani ma ga kanka zaka ce sai yayi du'a mu wani tadallama wani tan istighfari abu yaki zuwa kai zaka samu alkici yace nace wannan mahaukaci ne kace sai Allah yace wallahi ina mamakin sa bai sauki hadu ba sai ga ruwan sama ya sauko Allahu akbar na shi yasa magabata malamai in a rani aka yi ruwa sai a ce wata kila wani bawan Allah ne ya rantsuwa haka kawai wani bawan Allah a Abuja ko a Yanya a tsakiyar rani sai ce Allah wallahi sai kai ruwa daga nan zuwa sallar azhar kuma sai a yi ruwa in kuma aka yi sai ce wallahi Allah zaka dauke gaba dillar asar kuma sai a dauke to shi haka kuwa sai karin yake tabi'i ne bai fa samu yayi hijira yazo makka da madina ba fira da manzon Allah amma saboda biyayya wa baba sai kai wannan matakin annabi ya ce sayyidina Umar in ka ci karo da shi karo ka roke shi ya roka maka Allah ya gafarta maka shi addu'ar sa kawai duk abin da ya roka a wurin Allah kawai ya auku ne kuma sayyidina Umar ya gamo da shi daga baya ya roke shi addu'a da sahabbai kuma suka yi ta roƙon sa kuma ba kowa bane ka ganshi a zahiri in ka ganshi a zahiri rubba ash'atha akbar law aqsama ala allah la abarra wani ma zaka ga kayan san aka baka kyauta ma baka bukata amma a wurin allah babban mutum ne ba walakantacce bane a wurin allah sune dan gata dan babu gata da yake gatan wurin allah ba gatan duniya ne gata ba gatan wurin allah shine gata allah ya saka amin ya rabbi قال ابن حجر رحمه الله ابن حجر الله يمس رحمه يتش أي وإن كان لك أبوان فبالغ جهدك في برهما والإحسان إليهما إذا كان هذا ما مادة باباك جيكا كي مقورا وجنكوت تاموسو دين نغرقازوا غريسو فإن ذلك يقوم مقام الجهاد سبودا ونن أولنك شينيتي مقوان الدين كنقولو دوا لأن المراد بالجهاد في الوالدين أبن دأكي نفي دي جهادي أبيايي بذل الجهود شيني ككاي قولولوا نقوكري والوسعي دا يلوى تامسو والطاقة في برهما ككما قرى نمبا نكوت تامسو ولأهمية ذلك بين العلماء سبو دا مهم منشن ونن أورما لما أنه لليشي لا يجوز بايا حلتا الخروج فتا للجهاد دا مقبل ميان الديني إلا بإذن الأبوين سيدا إذن ما مركا دا بابانكا بشرط أن يكونا مسلمين دا شرط إن دي su musulmaine lanna birrahuma fardu aine saboda musubiyayya farilla ne na wajibi akan ka kai kadai wal jihad fardu kifaya duk wani nau'in taimakon addini kuma farilla ne na kifaya idan wasu sun yi sun sauke wasu sun gawake wasu wato an ce fardu ain shine individual responsibility kowa akan sa wajibi ne wa iyaye amma taimakon addini fardu kifaya ne idan muna buƙatar masallaci a nan mu gina ana neman taimako sai wani mutum da ya zo ya ce duk tausiin masallaci da makaranta da ake so ayi na wuce ya dauki nauyi to anan ya sauke mana idan ko muka hadu ba a samu wanda ya dauki nauyi ba duka muka gagare to a wurin Allah duk mun yi laifi shi fardu kifaya dole sai kun hadu kun yi in ba a samu mutum da ya dai muku ba fardu ain kuma shine wajibi ne akan kowa sallan isha idan dai ban dauke maka ba in kai baka dauke mini ba to haka biyayya ga iyaye take idan wanka yayi bai dauke maka ba idan kanin kai bai dauke maka ba kai ma sai ka musu biyayya na'am gurgurdan abin da zaka iya shi ma yayi gurgurdan abin da zai iya fa inna ta'ayina al-jihad wa kana fardu ain bila idhn saboda shi ta'ayina al-jihad in ya zama fardu ain shine yake zama babu neman izini shi gurgurmaya kenan ta kowane bangare ne taimakon addini li'anna al-jihad asbaha fardan 'ala al-jami' don a lokacin ya zama fardu 'ala al-jami' imma bistinfar al-imam ko li shugabane yace ku ta kuyi kaza au hujumul adu ko abokanan gaba ne suka auka muku alal bilad akan garuruwan ku wajibi ku kare garin ku au al-hudur as-saf ko kuma safu ne ya halasto so anan yakan zama fardu ayi amma in dai fardu kifaya ne to a kaida kowanne irin taimakon addini biyayya da yi wa iyaye hidima yafi shi muhimmanci a wurin Allah ta'ala subhanaka allahumma bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى أعلم.